Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu neman fina-finai Indiyan Hausa ba tare da sun sha wahala ba tare da wani dogon process ba, to ka dama ta samu. Wannan channel din ko in ce wannan website, wannan page na YouTube zan dinga ɗaura muku fina-finai insha Allah, sabi da algaita da sultan, amma ni bana ɗaura sauran fassara banda algaita da sultan. Sauran su mega su Yusuf Zamani ni bana ɗaurawa, amma da algaita da sultan din ma sai na zaɓi wanda suke da kyau, wanda mutane sun kalla za su san cewa sun kalli kudin su ba su yi asaran datan su ba. To wannan fim din Gobe da Nisa shine algaitar da aka sake sabo na last a satin nan, kuma fim din yana da kyau sosai. Sultan sun fassara shi kwanakin baya, to yanzu algaita ya sake fassara. Kun san dama fassara algaita fi fassara sultan inganci. Sannan kuma wannan fim din shi fim da nake daura a cikin wannan website din akwai password. In kun yi gama downloading ɗinsa a cikin Telegram akwai password. To kafin ku yi downloading ko bayan kun yi downloading za ku yi amfani da wani application da ake kira Z-Archiver. Wannan Z-Archiver da shine zai baka daman ka buɗe wannan pin din da ka ɗauko din. Dan in ka ɗauko pin din baka da application da yake supporting din wannan file din, zaka ga pin din kamar virus ne, sai kai tunanin kai asaran datan ka, ba kai asaran datan ka ba. Sannan in ka ɗauko Z-Archiver za ka iya extracting ɗinsa. In ka extracting ɗinsa shikenan za ka iya goge asalin file ɗin da ka ɗauko pin ɗin, sai ka bar iya pin ɗin kawai. Da fatan kun gane. Sannan dala saboda samun fina-finai sabi, ku yi joinin Telegram channel ɗina, sannan ku yi subscribing, sannan kuma ku yi liking. Wannan shi ne dai ƙara mun ƙarfin gwiwan cewa tabbas fim da ake ɗaurawa yana burge ku. Sannan kuma duk akwai wani fim da akwai channel din na wanda zan ɗaura muku link ɗinsa shi ma a comment section. Shi kuma wani tsofin algaita ne zalla. Duk wani tsofin algaita tun daga kan yaƙi da rashin adalci, ina ganin shine algaita na farko da suka fara fassara har zuwa wannan karki din, wato Gobe da Nisa. Za ku same su a cikin wannan channel din ko in ce website din. Za ku same su ma suna da password nasu, downloading su bayi da wani